Gaskiya malam, da na san kai ne wallahi ba zan zo ba balantana haɗin wahalar da kafafuwa na. Aisha ke. Shin wai malam in tambaye ka mata ya aka yi ka san gidanmu? Shin wai malam ana soyayya dole ne? Dan Allah ka rabu da ni mana. Ka je ka nemi daidai da kai mana dan ni ba ajinka ba ce. Aisha ke. Shin kin san me ake ce musu kawo? Gaskiya ba ki san me ake ce musu ba. Ina so ki san Aisha. A lokacin da so zai fara aiki a cikin jikin ɗan adam, baya neman shawarar zuciya, ballantana kuma ke masa tawaye. Aisha ke. Dan na bayyana soyayya ta a gare ki, kuma shi zai sa in zama maƙiyinki. Wallahi Aisha, da a ce na san lokacin da son ki zai shige, da na dakatar da shi. Amma saboda so kurma ne, so makaho ne, bai ji bai gani, ballantana ma har ya fuskanci inda zai tunkara. Aisha, ni dai kalma ɗaya na sani, ina son ki, na barki lafiya.